inda maulan mu dan anti ke ta la ilaha illa shu me yake nufi ina ga ma shi ya ga yanzu kawo mana ƙarshen wannan takaddamar taka kawo mana ƙarshe me zaka ce game da masu zagin yan fera bai kamata ba su zage su ni ba addini dama annabi ya riga ya faɗi mana addini zai kasu kashi 70 akai 70 yanzu saurana haka ne akwai shiya akwai kalakatu akwai yan izala akwai yan dariqa akwai salabiya akwai yan qur'ani akwai mai gazaran da bada daudi to amma an ce a wannan karkaran bawon da aka sa ido ke yan faira to yanzu bude mana me faira bude mana menene faira soyayya annabi ce kawai tsantsa ya zallata ya kan wanda suke son annabi ba annabi ake nuna soyayya ba shehu nan ake nuna soyayya shehu ka san me yasa ake nuna mai soyayya shidimar da yayi akan annabi shi yasa ake bibita shi akan annabi wai ga ma an bibita shi akan annabi an bibita shi akan annabi bude mana menene faira saboda jama'a su fahimce bude mana faira saboda jama'a su fahimci me kuke nufi da faira ba gaskiya wada faira ba da kake gani faira da kake gani dai ba karamin jan lokaci za a yi ba abin tambaya anan za mu dauki awoyi to kawo mana ƙarshen labari guda ɗaya an ce a faira abu manya abu iyaye to kuma ya aka yi wasu daga cikin ku ba sa yi ce kenan kaga ita faira farkon ta ma in baka bi uwarka ba baka bi ubanka ba baka bi iyayenka ba baka bi manyan ka ba na ƙasa na sama da kai to baka cikin faira to kuma ya aka yi wasu ku haka ba sa bi haka to ka san ko ina ana samun gurbatattu su gurbatattu ne ke yawwa kuma irin wannan zaka iya zuwa ka ce yan hakika ne ma wada abin tambaya ta anan ce masu yan faira ne kaga ko abin tambaya ta anan shine me kuma amfanin yi wa mutum sujada bawa dan uwanka wanda kuma Allah kadai za a yi barkaji wanda Allah kawai shi kadai ya ce yanzu idan mu koma cikin hakika dan na ma ce zaka kai ma Allah ne a ni ba Allah bane kuma cikin To jama'a assalamu alaikum dudu dai anan muka kawo wannan ƙarshen takaddama ta wannan bawan Allah to ai mu mun ja kai mu inda mu kanmu bai taba zuwa ba gaskiya ne ilimi ma wani abu ne ba wanda yake faɗin abu ba dalili to al'umma sai ku taya mu da addu'a Allah ya shirya mu gabaki da duk wanda yake ta kan hanyar ba da ya kaucewa hanyar daidai Allah ya dawo da shi kan hanyar daidai amin kuma masu zagin waɗannan bayan Allah sa su gane su daina saboda ba ruwansu da su ma kamar yadda ba ruwansu da su muna godiya sai an jima masu kallon mu masoyan mu